kai sa ka zagi na ko jiran ka dama ni ma nake kai zagin mu yare an zaga kai me sa ka zagi ya kai an zaga din kai me sa ka zagi na mu ko jiran ka dama ni ma nake tsiyata ta kai suke ni ya za ina suke ka bayan kai ka rike ni suke ni ya aka in hannu ne kana da shi ina da shi kana zurowa ni ma zai suke ni bara a saki ba ni ma ka sake ni ake kai tsaya wannan abin da kake ka sani sai daukan hoto nake wayennan bayan Allah suna fada sai kika na sai mota saboda fadan nan yanda suke fadan nan haka kabila da kabila in nayi hada ne wasu rubutu ne posting sai kika an kalla na samu kudade an yi viewing sosai sosai ke kin ga inda kin mota kin ba kin babban wayana za mu hada gida uce za mu hada gida yawa kamar yadda kuke gani wannan da shagon alabo da shagon tuwo ɗan ƙabilu daban-daban suna faɗa kuma za mu posting a YouTube zuwa an jima eh labe ina dan duba fuska na ne pimples ya fito ah ashe kudu wala ban san da ku ban san kuna ciki ba ai Allah kai gudu ai amma wannan bayare na mana ayo Qur'anin Ubangiji yanda fadan fadan nan da muka zo muna yi da zuwa zai yanda ina ga ma waya ja kai ka ja na miliyan da zai ja da mu gashi suna amfani da mu suna sa data yanzu baka ji abin da yake ba ya da amfa zai yi a duniya ce kabila da kabila suna fada kaga to me ya amfanin fada kai ba munafiki bane ba kai ga ja ba a dukkan mu dai sai dai in mu dukkan mu ne munafikai to assalamu alaikum ka gani kaga bai kamata mu ringa fadan nan ba saboda yanzu wannan fadan bai da amfani Me faru zaka zo kana wani kai wallahi sun dan taska mun mari kaga irin abin da nake fada maka ko baka jin magana to bari in gaya maka kaga irin wannan fadace ba tanda suke yi malam ado abin da yake nan aka kai shi prison Ahmad abin da yake nan daga station da kyar aka samu aka kwato shi sai ka zo kana solfi kana sawa kana menene wa mutuwa ya tashi gashi na ai Magani ya ishe ka ya kamata ya ishe ka karatu